Dakata yaya. Kai ma baka kula da hakkin matanka. Wannan shine daraktan Enusaina TV. Wannan dai kusan ba yana gaya muku kowaye ba, kusan kowaye wannan. Duka ji ne. Sai ni? Ya zai na ma fito kuwa? Ga yar kwalisa can. Sabuwar jarumin mutum Enusaina TV. Yar kwalisa ba. Mun fara shirye-shiryen sabon aikinmu da za mu kawo muku shi ba tare da daɗewa ba. Insha Allah. A daidai wannan lokaci muna so mu gaya muku cewa mun shirya tsaf don mu fara muku aiki. To in ta kalle shi ta watsar kai kuma sai ka ji haushi ka san ka ga ta yi mishi gaba amma dai ba ka yi magana saboda ka san abinci ka zo ne. Wallahi mu je gidan ne ko kuma da samu na musa shi. Malama da ga abinci shiga aiki da kuma na abinci da da hankali ma nuka ruwan hankali mai da Allah ki shiga da kuma na to ba ikon Allah But ba ta fuskar rashin mutunci ba. Ko lokacin da ne take baki information ai ya kamata ma ki nuna rashin mutunci ki karara su ki sai ruwanka kai ma kai bako. Kai bako.